yau darasi na uku kenan ko a ranar 14 ga watan uku shekara 2024 miladiya amma in ji malaman tarihi mi tambaye ne suke ci alamma mi tambaya na farko yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malan da fatan in sha ruwa lafiya na'am yace mutum ne suka je dauka amarya ana irin wasannin nan da mota na'am to sai aka samu jarabta ya shiga cikin jama'a ya banki akalla kaman mutum hudu kuma suka mutu na'am yace to azumin mutum ɗaya zai yi koko dai to wannan kusan amsa ce da kusan duk shekara mukan ansa ta cewa idan aka samu kuskure mutum yayi kisa kisan nan kuma ya zama fiye da daya to wajibi ne akwai kafara akan shi amma yaya ake yin kafara ba za ka ce dukkan adadin mutanen da ka kashe sai kai kafara kowanne mutum daya ba akwai wanda zai samu jarabta ma ya kashe mutane sama da 50 na taba ga muku na ga wanda ya kashe kusan 50 din hanyar ta kai a kasuwar kace ku ba wanda ya mota ce tanka kawai ya kwalota kawai sai da ya ga kasuwa gaban shi yana dage kan sai kan ya rabu da uwar jikin tankan ita kuma ta wuce kawai ta bi wannan cikin kasuwa akwai su masu harkokin kasar da na sani dukkan wuraren sai dai aka canza wasu duk wanda ya tari gaban shi to dama ba kan ma ai balle direba kan mota babu shi balle direba balle ba ai magana burki ko wani abu kawai tankin ne kawai zallan shi shi ya tunkari kasuwa saboda haka da Allah ya ce maka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha Allah bai azama mutum sai gurgudun abin da yake iya yi saboda kan aka ce yanzu dukkan mutane 50 din nan kowanne sai ya mashi azumi na wata biyu zai kusan karar da rayuwar shi kenan saboda haka idan mutum zai azumi yayi kisa fiye da daya to zai yi azumi ne wato azumi 60 to akwai abin da ya kamata ka tambaya kace to kuma magana a kafa abin da za a bada fa idan akwai kudin da za a biya na me na diya to shi kuma in ka ce mutum ɗaya ne to wa za a ba diya wa za a hana diya ya kamata ka tambayi wannan tunda zai zama waɗannan mutane mabambanta ne kowanne da gidansu shi yasa ai diya da aka yi magana Allah bai zo ya yanke maka ya ce adadin diyar rai farashin shi kaza ne ba malamai dai suka zanna suka yi tsare-tsare suka ce raƙumi 100 ne diyar rai kuma raƙumi 100 suka ware suka ce ɗan shekara kaza guda kaza ɗan shekara kaza guda kaza ɗan shekara kaza suka kammala 100 ci to tambayar da zan yi maka yanzu waɗanda suke yin kisa na kan kuskure ɗin kana tsammanin duk wanda zai kashe rai kan kuskure yana da raƙumi 100 ashe takalifi ne na wanda ka kashe Allah da ya ce a bada diya dole ne alƙali zai shigo ya za a yi ina takalifin wannan mutum da ka kashe dole ne kai za ka ɗauki takalifin shi saboda haka ba a ware aka ce adadi kaza ba ne saboda haka in mutane nawa ka kashe akwai takalifi amma gurgudun arzikinka abinda zai yiwu shi ake yi Allah bai aza hukunci kan abin da bai yiwuwa yanzu da azumi aka ce a yi shi in ya zama bai yiwuwa azumin ba gaya ma manita ba to cikin addinin musulunci ba wani abu kullalle wanda za a ce shi ba manita cikin shi dama asalin addini ba yoshi wadan ka wahala ba wama ja'ala alaikum fid din min haraj ba san ya shi dan kunci ka rasa yadda zaka yi ba ba dan haka bane shi yasa duk wani abu da aka matse sai a ce amma in yayi tsauri ga manita to yanzu da suka faɗi cewa raƙumi 100 ne ake bada na diya ba su waɗe mahita ba ce suka yi ƙa'ida kawai shi za a bada suka bar wurin suka ci gaba da wani magana to da kuma wallahi ba su waɗe wata mahita ba ce suka yi raƙumi 100 ne kawai shi za a bada suka faɗi kalolin raƙumi suka wuce suka ci gaba da wani labarin to yanzu za a samu wanda zai kisan kuskuren kuma bai da raƙumi 100 sai ayaya kenan tunda ba su waɗe mahita ba gaba
mai tambaya na gaba yace malam idan mutum yayi sallah da riga mai hotan mutum ko wani hoto dai a jikin rigai an ce baya da sallah wace malamai na farko dai babban abin da ake so a maida hankali kan shi shine duk wani abu da zai dauki hankalinka kai mai sallah ko kuma ya dauki hankalin wani wanda za ku yi sallah tare da shi ka kauda kai gabare shi ba an ce babu sallah bane amma kana iya tafko hoton wani mutum kuma ga rubutu wanda duk wanda ya tsaya bayan ka zai sallah ba sai yana so ba inda yayi karatu kawai sai dai ya ji bakin shi ya karanta wannan abin da ke rubuce ko ba yi zaka zo sallah cikin masallaci ka miƙe ga wani gaban ka kawai sai dai ka ji zuciyarka ka ce bola tinubu saboda shi ne rubuce ga bayani kai to misali ci cikin karatu sallah ko bola tinubu a ruku ake karan ake fadin shi ko cikin sujjada ko tsayawa sallah to amma in ka sa wannan abin sai ka sa mutane sun karanta wannan abin ko ba ka bane ko sai ka je tsakiya Fatiha kaga an rubuta Ronaldo ko ba yi to kenan abinda zamu jawo hankali duk wani abu da zai dauki hankali zai dauki hankalinka kai mai sallah ko wani wanda zai sallah tare da kai ka kauda kai gabare shi ai dama duk wanda kaga ya sanyo ma irin wannan abin zaka ga ba wani cikakken mutunci gare ba dan da wuya kaga liman ya sanyo ta yi ko liman na sata zaka samu ko da wani tsararren matashi ne wani mugun aske sanyo irin wannan rigai yawanci duk wanda zaka gani ba wai kamili bane cikakke to saboda haka muna jawo hankali ba an ce ma wai in mutun ya sanyo irin wannan rigai bai da sallah ba a'a amma ka kiyaye ka mutunta sallah tozalta sallah din ka kawo wani abu da zai dauki hankalin mutane Allah ce mutanen kwarai ba su yin wannan fa khalafa min ba'dihim khalf fa khalafa min ba'dihim khalf nadahu salata wa tabu shahawat fa safa yalqawna gayya Allah ce bayan mutanen kwarai sun wuce fa khalafa min ba'dihim khalf sai aka samu wasu al'umma suka maye gurbin su adau salata suna tozalta sallah kenan ba a son musulmi na kirki a ce zai tozalta sallah saboda haka ita sallah tana da daraja tana da kima qadab lahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun kenan duk wani abu na shagala ba a so sallah ta ka yadda kai sallah cikin wannan abu saboda haka a kiyaye a daina sawa wannan shi yafi dacewa sannan kuma ka mutunta kanka a lokacin da zaka yi sallah misali sai ya zama kai kana da wata sana'a sana'an nan kuma tana sa kai dukun ya kamata lokacin sallah ka mutunta kanka gaskiya ne ko da a ce sallah ta yau da kullun kana zowa ka gyara jiki ka san baka yadda ka yi da najasa amma mu dauka kamar ranar juma'a da Allah ya ce fas'au ila zikrillahi wazarul bai'a to ya kamata ran nan a matsayinka na mai sana'a mai irin wannan kayan datti ko ba komai ka mutunta wannan ranar ta juma'a a batta sauran raneku inda zaka tsarkake jiki ka gyara ba komi to amma kamar juma'a da musamman Allah ya ce ku bar sai da sayarwa ku taho wurinta kai kuma baka nike sai ka taho da wannan kayan sallah na juma'a dukun jira juma'a masu zaka sa kuma hauci ka taho gaje ran juma'a masu zaka sanya kuma na tabbata in budurwa ka tace to ka zo bayan isha'i da su zaka jairi wallahi mutumin naka baka gane shi baka gane shi kace wai shine ka dar shi gareji din na wallahi baka gane shi gani shi zaka yi ba ya goge ko ina karan sai da Allah bai san subhana lamba bakwai ba kuma da kace mai shahudu sha uku ya santa to kenan akwai bukatar irin juma'a ya kamata sai ku mutunto kanku ku gyara wannan abun kai ka san ka mutunta sallah kai da kanka ma akwai ma'aikata gwamnati da ke burge ni zaka ga kamar irin ma'aikatan banki da sauran ma'aikata na wurare ko da aikin su yanayin shi code lectine ake sawa to mutanen mu sai kaga duk ranar juma'a dama in ka je ma'aikatai sai kaga kowa da safe ya fito da riga mai kyau wadda ta rufe mashi ko ina in babbar riga ce in tazarce ce in hula yayi shiga ta mutunci kawai a jikin su zaka gane yau juma'a
to akwai bukatar kai ma duk irin sana'ar da kake yi ka mutunta wannan ranar tunda Allah mai girma daukaka ya ware ta ya kira ta yace ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi sai aka ce wazarul bai'a waccan harkar sana'a Allah yace ko aje ta ku tai sallah to ai yanzu misali da ka taho dukun ka nuna cikin redin wannan sana'a kake ba ka barta ba amma ana bukatar ko shago gare ka Allah yace ko aje wannan sana'a ku yi sallah tukunna ina fata an gane to yaya mai tambaya na gaba yace malam naji kai wani karatu kare abincin arna arne bada mai gara kare abincin arne eh mun yi wannan karatu ya akai yace to sayar da karen shi ma zai zama laifi ko ko dai a'a wannan kuma ba sharadi bane ku saurara ba ya nuna in abu ba a cin shi ba to kuma babu yanzu zan tambaye ka shi jaki ana cin shi ba ci doki ana cin shi amma da doki da jaki idan mutum ka tabbatar sai da mai zaka yi ci ko ya gaya maka sai da mai in ci to kun ba zaka sai da mishi ba amma in ya saya ya je yanke wannan ruwan shi ba akwai dama ba ana tuwo da ita kuma ana giya amma in mutum ya ce sai da man dawa in yi giya ba za ka sai da mishi ba amma in ya ce ban dawa tiya kaza ba ka da damar tambaye shi ka ce in ji dai ba giya za ka yi ba saboda haka kare ma za ka sai da amma ba magana in mutum ya ce ma ci zan ka sai da mishi amma kuma zai saya ba ruwanka da ka tambaye ga ashabul kahfi da karar su wala bisufi kahfihim salasami'atin sinina wa zadadu tis'a sai aka ce wa kalbuhum basidu wa kalbuhum basidu zira'ihi bil wasid ke ashabul kahfi da suka ce wa kalbuhum basidu ga karar su to sato shi suka yi saboda haka magana mutum ya ce sai da man inci ko ka san ci zai ka sai da mishi wannan shine bata taso ba amma kare za ka iya mutum ya saya ko ka sai da mishi wannan babu wani laifi don abu ne na amfani ana sayan kare a je ai farauta da shi ko ka je maka gadin gida saboda haka babu illa a ciki amma cin shi ne haram kare abincin arne to ya akai karatu tambayar gaba ta ce ne mai tambaya na gaba wannan mai yankan farci ne yace malam balifi idan mace ta kira shi yanke mata farci zai iya wato kakan bambance yatsan namiji da yatsan mace kenan yana gane a gaskiya to na farko kai hattara tambayar kanta da kai akwai shakku a cikinta ka hargar da kowa saboda haka kenan a cikin sana'o'i akwai wanda sai mutum yayi taka tsantsan sai yayi kaffa kaffa na farko kai ka san akwai rishin tsarki mace ta zo ta zanna kawai ta mika ma tsanta ka kama ya tsantsanta kana mulmulawa kuma naga suna shahe shahe da mulmule mulmule ka in za a yi da na kaha ni na san ko macen da za ta gama yankan barce ta kira shi ba mai kamun kai bace ai dukkan muna muna da iyali muna da gidaje in an yanke maka barce ba ana ma yankan barce a gari ba to kana kira mai yankan barce ka ce mu je mu shiga gida za ka yanke mu kuma iyali saboda haka na farko ai hattara a kuma kiyaye saboda hatta hon macen ta yi ado mutun ya zo ya kalli adonta sai da aka ware waɗanda za su ga adonta to ba kai ga taba yatsa ba ko shafa mashi mai ko mulmula shi dan wallahi tallata da mulmula ni dai na gani duk wanda ke bada yatsa ana mai yanka farci wallahi san masu dan mulmula ma kashi biyu ce akwai wanda za a shafa ruwa akwai wanda za a shafa mai gaskiya ne ko ba gaskiya ba to in son samu ne in son samu ne to su mata ba za su yanke ma junan su ba bai yi kwanci hankali da natsuwa ba ni na ba da shawara dai su yanke ma kansu amma gaskiya zai yi wahala mace mai kamun kai dai kawai ta kira tana gidan miji ta ce ku kira mai yankan barci
tana yi da akwai wanda yayi wata tambaya ne lokaci yace to malam anan ne shi ma muna tafsiri yace to kaman mu dake yankan farce muna iya yayin mata lokacin azumi nace a tayaya mai tambaya na gaba yace malam ya zama wajibi ga dukkan musulmi ya karanta alqur'ani to shi kurma ya zai yi kuma akwai wata kofa da nake gani kafin zancen kurma abubuwan da Allah ya magana haramtawa a can baya duk yana magana kan baligai kamar misali a mata ka san Allah ya rangume kan tsofaffin mata wal qawaid min nisa illati la yarjuna nikahan falaysa alaihinna junahun an yad'ana siyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina wa an yasta'fina khairul lahunna to idan mace ta riga ta zama tsohuwa ce ko kuma yarinya karama da bata kai munzali ba wannan duk irin hukuncin da ake daukan matakai kan wadancan mata wadanda suke da jini a jika hukuncin ba iri daya bane da haka kenan dan wata tsohuwa ta zo kan tarara ka yanke mata wannan ba wani abu bane dama kai ma baka ma tuno wannan ba dan ita ma kai man tambaya ba na sani tambaye kanta da kai man ba dan ita kai ba ha kuma ba dan yarinya karama kai man ba to shi kuma kurma da aka ce kurma me yayi karanta mu ji yana tambaya ne akan wajibcin karanta alqur'ani ga dukkan musulmi yace to shi kurma ya zai yi eh akwai makarantar kurame su ma kurame ana karantar da su makahima ana karantar da su akwai qur'ani yanzu haka da aka bamu a kwanni shi qur'anin na makaho ne makaho shafawa zai kamar yanzu inda kaji an rama na karanta wannan haka makaho zai shafa din ne yace wala qadasa daqakumullahu wa'adahu izitahu sunahum da wasalin da komai zai gane wani kalar rubutu ne aka yi shi na makahi ne kuma ba wai irin wannan ne aka yi shi da kamuri wai dan ka shafa ka gane ka ce nan kaumai ba bace a'a dama shi an yi shi tsari ne na makahi saboda haka shi ma kurma da kake gani ai kurma zaka ga akwai makarantar kurame da zaka ga suna yin wasiƙa su suna da waya amma harkar rubutu suke yi zaka rubuta mishi wasiƙa shi ma ya rubuto maka da haka suke yin magana kenan tunda har zai iya karanta Hausa ya karanta Turanci ya kuma rubuta shi ashe yana iya rubuta Qur'ani ya karanta Qur'ani ina fata an gane akwai tsari na koyar da yadda ake koyar da kurame shi ma training ne mai zaman kanshi saboda haka in ya je makarantar kurame za a karantar da shi ina fata an gane to yaya mai tambaya na gaba yace malam aya ta yi magana akan masu azumi idan tafiya ta kama za a iya aje azumi yace to har yanzu ma wannan hukuncin akwai shi a wannan zamanin da abin haya yawaita shi hukuncin ba a cewa hukuncin ya tashi sai dai hukuncin ana gama shi sai Allah ce wa anta sumu khairul lakum ku yi azumi shine mafi alkhairi a wurinku kenan shi aje azumi ba wani abun murna bane ko abun dadi yadda kasancin bashi haka yake duk wanda kaga ya yo bashi kudi ya je ana yanka mashi nama ya za a kafa mawakaci ne saboda ai ya biya shi ne ko ba haka ba to da kazo ka sha azumi kana wani doro kai ka san bashi ka ci ai ka biya kenan da Allah ya gama magana cewa wa anta sumu khairul lakum amma kuma wai dalilin akwai jirgi akwai mota akwai mashin baka ce min wannan ayar so kakka ce ba ta aiki ina fata an gane saboda haka aye tana nan ana aje azumi dalilin tahiyya amma kai azumin yafi ka aje shi shine abin da aya ta ce wa anta sumu khairul lakum yaya mai tambaya na gaba shi yana son a fassara mashi zuyyina lin nasi ta karanta miji زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين بيا باشي هرجيتو زيرا غبان آية أكوني أكوي وانا زين للناس أكوي زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا أكوي زعم الذين كفروا أن لن يبؤسوا سنكاري تو نا أكوي زين للناس أنك أوا تاوا متاني حب الشهوات من النساء son sha'awowi na mata wal banina da kuma yaya sai ni wal qanadiril muqaddarati min az-zahabi wal fiddati yace wal qanadiril muqaddarati da kuma dukiya abun tarawa shine al qanadir al muqaddara dukiya abun tarawa
min azhab wal fiddati zinariya da azurfa kamar yanzu a ce nerori da daloli da saifa saifa dan adam yana da sha'awar wannan sai ya ce wal khayl al musawwama wal anham wal haris wal khayl al musawwama da dawaki masu alama irin yanzu a ce mota mashin jirgin sama ko jirgi mai sauka angulu kwara ai wanda zaka hauka hole Allah ce an kawatawa mutane son wannan wal anami da kuma dabbobi na ni'ima wal harsi kuma da kayan gona sai Allah ce an kawatawa mutane son wannan abun zalika madawul hayatid dunya Allah ce zalika kaga wannan abubun da aka lissafa dukkan su mataul hayatid dunya jin dadi ne na rayuwar duniya amma wallahu indahu husnul ma'ab Allah ce wallahu indahu husnul ma'ab a wurin Allah kyakkyawan makoma take bata kare ba qulana bi'ukum bi khairin min zalikum Allah ce kul ka ga musu auna bi'ukum bi khairin min zalikum in ba ku labarin abun da yahi wannan abubuwan da aka lissafa wanda ya fiye musu wanda ya fi su zama alkhairi yafi الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث أجايا مكو أبن دي في ونن منيني للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الله ce للذين اتقوا waɗanda suka ji tsoron Allah inda rabbihim a wurin ubangijin su jannatun gidan bakwai tajri min tahtiha al-anhar suna da gidajen aljanna wanda korami suke gudana a kalkashi wa azwajun mutahharatun da mata tsarkaka kai ga babban magana wa ridwanun minallahi ga yarda daga wurin Allah a wani ri aka ce wa ridwanun minallahi akbar Allah ya ce ya yarda da kai yafi aljanna dadi saboda ai kana da guarantee din ka zo kenan Allah ya ce ya yarda da kai ya amince maka saboda haka wannan aya abinda tace kenan muna fata Allah shi taimake mu Allah ya kara mana nasara ka kara mana kwanciya to ka kara mana kwanciya hankali Allah subhanahu wataala ka sa aljannal firdausi ta zama makoma a wurin mu ka kara mana kudi dimbi tuli masu yawa masu albarka mata masu kyau masu imani manyan manyan gidaje manyan manyan masallatai da makarantu falla falla riguna kamfata kamfatan motoci aljanna diba farko wallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi washahada warrahmanur rahim wallahu allazi la ilaha illa huwal malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun wallahu alkhaliqul bariul musawwir له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الحمد لله.